Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Bin Harun Autofix ko kuma Bin Harun Automobile Service. Channel ɗin da muka buɗe shi musamman saboda kanikawa 'yan arewa ko kuma masu motoci. A wannan karan za mu bayani ne akan dashboard da kuma abubuwan da suke cikin shi. A yau za mu yi bayani ne akan dashboard, ko in ce dashboard light. Za mu ba ku bayani akan wannan wutan da suke a jikin dashboard da kuma ma'anansu. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine dashboard. Ga abubuwa nan kuna gani a jikin shi daban-daban. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu kawo muku bayani akan su. Idan wannan ne farkon shigowar naka cikin shirin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka mana liking da share don samun ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi motoci, musamman ma na zamaninmu na yanzu, insha Allah. Da farko dai, me dashboard? Idan an ce dashboard, me yake nufi? A sauƙaƙƙen harshe dai yana nufin fuska. A jikin shi ne ake ganin halin da mota take ciki, mai kyau ko mara kyau. Idan wani abu yana faruwa da mota, a nan ne za ka gani. Misali dai kamar ɗan adam, duka halin da mutum yake ciki a fuskan shi ne ake gani, mai kyau ne ko mara kyau, farin ciki ko baƙin ciki. Wannan shine misalin dashboard. To ita ma mota duk a halin da take ciki, duk abin da yake damunta a nan ne take nunawa. Yana da matuƙar amfani ga duk wanda yake tuƙa mota, a ce duk bayan wasu mintuna yana duba dashboard don ya ga a wani hali motar da yake tuƙawa take ciki. Akwai alamomi daban-daban wanda mota take nunawa a duk lokacin da ta shiga cikin wani hali ko cikin wani yanayi. Insha Allahu a yau za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara ne da wannan alaman da kuke gani. Wannan alaman da kuke gani shine alaman oil light, ko kuma in ce wutan baƙin mai. A duk lokacin da kuka ga wannan wutan ya nuna a dashboard, to yana nufin mai baya zagayawa a cikin injin. Don haka ana da buƙatar ka tsaya da gaggawa in dai ba kana son injin motar nan ya lalace ba ne, ko kuma in ce ya buga. Amfanin wannan alaman kenan shine ya nuna injin oil yana zagayawa. A duk lokacin da ka buɗe ignition na motar ka zai nuna. Bayan an gama tada mota kuma zai ɗauke. Yana nufin mai yana zagayawa a cikin injin kenan. A duk lokacin da kana cikin tafiya ga wannan alaman ta nuna a mota, to kai maza-maza ka kashe motar ka. Yana nufin injin oil baya zagayawa. Ko da injin oil ɗin ya ƙare a mota, ko kuma oil pump ɗin ya yi season. Wannan alama ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata duk wani wanda yake tuƙa mota ya sani. Alamar mu na gaba da kuke gani, kamar dai yadda kuka gani a rubuce, an rubuta low oil level, ma'ana injin oil ya yi ƙasa a cikin injin. Duk lokacin da ka ga irin wannan alama a jikin dashboard ɗinka, yana nufin injin oil ɗin da yake cikin injin ya yi ƙasa, bai kai geji ba. Amma ba kowane mota ne yake da irin wannan alaman ba. Ba kowane mota yake zuwa da alama irin wannan ba. Yauwa, alamar mu na gaba kuma shine na low oil pressure. Shi kuma a duk lokacin da ka ga wannan a dashboard, yana nufin mai baya zagayawa a cikin injin yanda ya kamata. Kana buƙatar ganin bakanike da gaggawa, saboda komai zai iya faruwa in dai wannan wutan ya nuna a dashboard. Zai iya yiwuwa filter ya yi block ne, ko kuma akwai wani filter da ke can cikin injin, shi ma in yi block yakan sa irin wannan wutan yana nunawa. Musamman ya kasance mutum yana daɗewa bai yi servicing na motar shi ba, ma'ana canjin injin oil. Irin haka takan faru, irin datti-dattin da yake taruwa yakan je ya blocking filter a cikin injin, to sai ya hana injin oil ya supply. Irin haka yakan kawo injin ya yi knock. Sai na gaba, wannan alamomin da kuke gani duka abu ɗaya suke nufi, ma'ana injin oil yana buƙatar canji a jikin mota. Inda ka ga irin wannan alama a jikin dashboard, yana nufin injin oil
ya yi baƙi, ko kuma in ce ƙarfin shi ya ƙare a cikin injin ɗin nan, ana buƙatar a sa wani. A wasu motocin za ka ga an sa change engine oil, wasu kuma maintenance required, wani kuma service soon, wasu kuma za ka ga oil percentage ɗin ya yi low. Idan ka canza, akwai inda ake dannawa ana fitar da shi, za ka ga ya koma normal, sai kuma bayan ya buƙaci servicing wani lokaci, sannan za ka ga ya ƙara dawowa. Shi kuma wannan alaman haka yake. Abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine battery light. Lokacin da ka ga wannan wutan, in dai kana cikin tafiya a mota, to kana da buƙatar ka tsaya. In ka ci gaba da tafiya, akwai lokacin da za ka kai motar za ta tsaya saboda batir ɗin baya caji. Zai iya yiwuwa belt ɗin alternator ne ya tsinke, ko kuma alternator baya caji, so kana da buƙatar ka tsaya ka duba ka ga me yake faruwa. Yanda ake gane mota tana caji shine idan ka buɗe ignition, wannan wutar na batir zai nuna maka a dashboard. Bayan ka tada mota kuma zai ɗauke, yana nufin batir yana aiki kenan yanda ya kamata. Yana da matuƙar muhimmanci a gurin duk wanda yake hawa mota ya san menene wannan, don gudun tsayawa a daji ko kuma a hanya wani lokaci. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shine temperature gauge, ma'ana ma'aunin zafin injin. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci mutum ya san su a jikin injin saboda amfaninsu. A duk lokacin da ka ga wannan temperature gauge ɗin ya yi sama, ya kai gurin ja, to yana nufin ka dakata, injin ɗin motanka ya yi zafi. Idan ba haka ba kuma zai tsaya. Duk lokacin da mota ta yi zafi har ta tsaya da kanta, to gaskiya akwai damuwa, don wani lokaci ma yakan kai har sai an canza inji. Wani lokaci kuma iya gasket ne yake ƙonewa, sai an buɗe injin an canza gasket kafin motar ta tashi da kanta. Saboda haka ya kamata mu dinga kulawa da dashboard ɗinmu sosai saboda gudun afkama irin wa'annan matsalolin. Wani lokaci ɗan ƙanƙanin abin da baka yi tunani ba zai tsayar da kai, ya jawo maka hasara babba a jikin motanka saboda rashin kula da dashboard. Abubuwa da yawa sukan sa mota ta yi zafi. Za mu yi muku bidiyo na musamman akan hakan a nan gaba. Yanzu muna magana ne akan dashboard. Abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine fuel gauge, wanda shine yake nuna mana adadin man da yake cikin motanmu. A jikin fuel gauge ɗin nan za ku ga akwai wani alama na mashin ɗin da yake zuba mai da kuma arrow. Wannan abin da yake nufi shine inda tankin mai yake, inda ake zuba mai a cikin mota. Bayan shi muna da wani yalon haske a ƙasa. Shi wannan hasken da kake gani, a duk lokacin da ya nuna, yana nufin mai ya shiga reserve. Abin da yake nufi mai ya kusan ƙarewa. In ka samu gidan mai, ka ƙara mai don gudun katsewar mai a jikin mota. Wasu motocin kuma a haka za ka ga nasu reserve ɗin. Da ka ga alama irin wannan a jikin dashboard, yana nufin mai ya kusan ƙarewa. Ka nema gidan mai ka sha mai. Kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan dashboard ɗin da muke misali da shi, gashi nan yana nuna alaman cewa mai ya kusan ƙarewa a jikin wannan motar da muke tafiya da ita. Abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine RPM. Wannan da kuke gani shine ake kira da RPM. Shine yake nuna mana adadin wutan da mota take karɓa. A duk lokacin da ka taka accelerator na mota, ko kuma in ce totur na mota, za ka ga yana ƙirgawa yana ɗagawa zuwa sama. Yana nuna maka yanayin yadda wutan motan yake. Shi wannan amfanin shi kenan a cikin dashboard ɗin. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shine speedometer. Wannan shi kuma aikin shi shine nuna adadin gudun da mota take yi. Wasu motocin speedometer su kilometer per hour ne, wasu kuma mile per hour. Wasu ma sukan zuwa da shi duka biyu gaba ɗaya, kamar dai na wannan dashboard ɗin namu da muke gani, wanda muke yin misali da shi. Abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine check light. Muna kiran shi da Hausa wutan brain box. Shi wannan check light ɗin da kuke gani, idan dai har bai nuna a dashboard ba, to mota ba za ta tashi ba. Muddin kana hawa mota, ya kamata a ce ka san wannan.
Aikin shi shine tabbatar da kowane wuta da ya kamata a ce ya je gurin injin ya isa, tun daga na coil da nozzle da sauransu. Za mu ƙara bayani akan wannan abin zuwa gaba. Insha Allah za mu yi bidiyo na musamman akan shi. In kana tafiya a hanya motan ka ya tsaya, da farko abin da za ka fara in ka bude ignition ka duba ka gani wutan check light ɗin nan yana nan ko ya ɗauke. Idan dai har ya ɗauke to matsalar na electrical ne, idan kuma har ka ga yana nan to za ka yi kiran bakanike ya zo ya duba maka motanka. Haka kuma a wasu motocin idan dai har injin yana da wani matsala za ka ga yana ɗaukewa yana kawowa, yana ɗaukewa yana kawowa, to akwai electrical problem kenan a cikin mota. Maybe ko nozzle ya samu matsala ko kuma coil ya ƙone. A takaice dai shi check light a duk lokacin da ka gan shi ya nuna a dashboard ya tsaya kuma to yana nufin mota tana da wani matsala. Amma idan mota tana da lafiya lau ba wani damuwa yakan ɗauke ne gaba ɗaya. Abu na gaba da za mu yi magana akan shi shine key light. Shi kuma wannan yana amfani a cikin motocinmu na zamani wa'anda wani makulli baya tada su. A duk lokacin da ka samu mota makulli, idan wannan key light ɗin bai ɗauke ba to motar nan ba za ta taɓa tashi ba. Abu na gaba da za mu yi magana akan shi shine wutan seat belt. Wannan wutan da kuke gani idan ka ga ya nuna maka a dashboard yana nufin cewa ka sa seat belt naka. Abu na gaba da za mu magana akan shi shine airbag light. Shi kuma wannan in ka ga ya nuna a dashboard yana nufin airbag yana da wani matsala, amfanin shi kenan. Abu na gaba da za mu magana akan shi shine tire pressure light. Shi kuma wannan wutan idan ka ga ya nuna a dashboard yana nufin taya bai yi geji ba. Sai abu na gaba da za mu magana akan shi wanda ake kira da press brake. Shi kuma wannan yana zuwa ga bus wajen ne, wato golf automatic. Wannan alaman yana nufin ka taka birki kafin ka sa giya. Yauwa sai abu na gaba da za mu magana akan shi shine steering light. Shi kuma wannan wutan yana zuwa ne a motocin da suke amfani da steering electric, ma'ana wanda yake amfani da wuta. A duk lokacin da wannan wutan ya nuna a dashboard to steering zai yi ƙarfi, yana nufin akwai matsala a jikin system ɗin steering ɗin. Amma in ka buɗe ignition za ka ga ya nuna bayan an tada mota zai ɗauke in komi yana lafiya. Idan kuma aka samu matsala zai nuna wuta, yana nufin akwai wani matsala kenan a cikin system ɗin steering ɗin. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shine ABS light. Shi kuma wannan wuta idan ka ga ya nuna a dashboard yana nufin ABS yana da matsala. Wasu motocin idan ABS yana da matsala abin yakan taɓa gearbox ɗinsu, musamman ma automatic ɗinmu na zamani yanzu. So idan ka ga dashboard ɗinka ABS light ya nuna maka, ka garzaya ka je ka nema electrician wanda suke kula da irin wa'annan fannin su duba maka. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abu na gaba da za mu magana akan shi shine handbrake light. Idan ka ga wannan wutan ya nuna a dashboard to yana nufin ka manta baka sauke handbrake ba, ko kuma hydraulic ɗin birkin ya ƙare, yana nufin ruwan birki. Sai abu da gaba da za mu yi magana akan shi shine door light, ma'ana wutan ƙofa. Idan ka ga wannan wutan ya nuna a dashboard to yana nufin ƙofanka yana a buɗe ko kuma ya kulle bai rufu da kyau ba. Shi kuma wannan amfanin shi kenan a dashboard. Abu na gaba da za mu yi magana akan shi shine washer light. Shi kuma wannan idan ka ga wannan wutan ya nuna a dashboard yana nufin ruwan da yake wanke glass ɗin gaban mota ya yi ƙasa, ka ƙara ruwa. Ma'anar wannan washer light ɗin kenan. Sai abu na gaba kuma full light. Shi kuma wannan wutan idan ka gan shi a dashboard yana nufin ka sa dogon haske. Kamar yadda kuke gani dai a dashboard ɗin nan da muke misali da shi, yana gani ga alaman shi nan yana nunawa kan motar tana kan dogon haske. Shi kuma wannan wutan ma'anar shi kenan a cikin dashboard. Abu na gaba da za mu magana akan shi shine overdrive light. Shi kuma wannan wutan idan ka gan shi a cikin dashboard yana nufin ka danna overdrive. Ana samun wannan abun ne a motocin da suke automatic. Overdrive yana ba wa motar daman ta ƙara gudu sama da yadda take gudu, kamar idan mutum yana son yi overtaking ko kuma yana son yi gudu sosai.
Sai abu na gaba da zamu magana akan shi shine cruise light. Shi kuma wannan kaga ya nuna maka a dashboard yana nufin ka danna cruise. Abin da cruise yake nufi a jikin mota shine ba ma motan daman ta ci gaba da tuka kanta. Kai kuma da kake tuka motan zaka cire kafanka akan totur ka ci gaba da kula da steering kawai. Ana samun wa'annan abin ne kawai a motar da take automatic. Misali a ce kana dogon tafiya ne ka samu kuma hanya mai kyau wanda baka da bukatan taka birki saboda gargada ko wani abu, kuma kana son kafanka ya huta. Da ka danna cruise to baka da bukatar ƙara danna totur din mota ya yi tafiya kuma kawai zaka cire kafanka ne akai ka ajiye kafanka, motan zai ci gaba da tafiya akan shi, kai kuma zaka ci gaba da control na steering. Aikin cruise kenan a jikin mota. A wasu motocin kuma sunan cruise kawai za ka ga an rubuta a jikin dashboard. So in kaga irin wannan yana nufin ka danna motar a cruise. Sai abu na gaba da zamu magana akan shi shine low coolant light. Shi kuma wannan abin da yake nufi shine ruwan da ke cikin radiator yayi ƙasa. Wannan wutan ma'anan shi kenan. A duk lokacin da ka ga irin wannan wutan a dashboard yana nufin ruwan radiator ka ya ƙasa, ka je ka ƙara ruwa a radiator. Abu na gaba da zamu magana akan shi shine axle light. Ana samun wannan wutan ne a motocin da suke amfani da axle a gaba da baya, ma'ana motar da take ja gaba da baya. Idan kaga wannan wutan ya nuna maka a dashboard yana nufin ka saka motar a auxiliary gear. Yana nufin yanzu duka kafa hudu na motar suna aiki a tare. Ba kawai na ake amfani da auxiliary gear ba, sai dai in bukatar hakan ta kama. Maybe ka shiga wurin da yake da tabo, motar ta makale bayan ya ki ja, sai ka saka shi a auxiliary gear gaba da baya su ja gaba daya. Ko kuma in ka shiga wurin da yake kamar sahara haka ko hanyar da bai da kyau inda kake bukatar motar ta ƙara ƙarfi ta ja, shine ake sawa auxiliary gear. In ka fita a gurin kuma sai ka cire, in ba haka ba motar ba za ta yi tafiya yadda ya kamata ba. Abu na gaba da zamu magana akai shine park mode light. Shi kuma wannan ana samun shi ne a motocinmu na zamani wanda za ka iya ba su dama su yi parking da kansu. Idan ka ga wannan wutan ya nuna dashboard yana nufin ka ba wa motar dama ta yi parking da kanta. Sai abu na gaba da zamu yi magana akai shine all wheel drive light. Ana samun wannan wutan ne a motocin da suke amfani da all wheel drive, wato motocin da duka ƙafafunsu hudu suke aiki lokaci daya. Idan kaga wannan wutan ya nuna a dashboard yana nufin a system din all wheel drive din akwai matsala. Sai abu na gaba da zamu magana akai shine eco mode light. Shi kuma wannan wutan ana samun shi ne a motocin da suke da fuel economic system, ma'ana motocin da suke da wani tsari da yake rage musu shan mai. In kaga wannan wutan a dashboard baya nufin akwai wani matsala. Sai abu na gaba da zamu magana akan shi shine speed limit light. Shi kuma wannan wutan idan kaga ya nuna maka a dashboard yana nufin kayi gudu ya wuce limit din motar, ma'ana gudun da kake yi yayi yawa ka rage kada a samu wani matsala. Sai abu na gaba da zamu magana akai shine blind spot light. Shi kuma wannan wutan idan ka ganshi a dashboard yana nufin akwai mota tana zuwa daga gefen ka, amma mafi yawanci irin wannan wutan an fi samun shi ne daga jikin side mirror, ma'ana wannan mirror da yake daga jikin kofa, amma wasu motocin suna zuwa da shi a jikin dashboard. Sai abu na gaba da zamu magana akai shine SRS light. Shi kuma wannan wutan in kaga ya nuna a dashboard yana nufin airbag yana da matsala. Maybe idan aka yi hatsari ba lallai ne airbag ya fito a jikin steering ba. Abin da wannan wutan yake nufi kenan. Sai abu na gaba da zamu magana akai shine passenger seat belt light. Shi kuma wannan wutan idan kaga ya nuna a dashboard yana nufin mutumin da ya zauna daga gefen passenger bai sa seat belt ba. Abin da wannan wutan yake nufi kenan. Sai abu na gaba da zamu magana akan shi shine hazard light. Shi kuma wannan idan kaga ya nuna a dashboard yana nufin ka danna double travigator kenan, ma'ana maybe ko motar ka ya samu matsala kana cikin tafiya ko kuma ka faka tsakiyar hanya
kana son ka sanar da wanda yake zuwa cewa akwai matsala a jikin motanka. Ga misalin shi nan dai kamar yadda kuke gani a jikin wannan dashboard namu. Ga nan yana aiki, abin da ake nufi da hazard light kenan. Duka anan muka zo cikin ƙarshen wannan shirin namu. Mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu akan lambar wayan da ke bisa wannan screen ɗin. Idan har wannan shirin ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like da comment da subscribe don samun ƙwarin gwiwan ƙara kawo muku shirye-shiryenmu. Mun gode. Wannan shirye-shiryen suna zuwa muku ne daga nan bin Harun Automobile Service ko kuma bin Harun Autofix. Ga mai buƙatar sabis namu zai iya tuntuɓar lambar wayarmu da ke kan screen ɗin nan, ko kuma ya biyo mu a ofishinmu da yake Power Line Dutsen Alhaji, Abuja. Sai mun ji ku. Mun gode.